ana ta kururuwa a canza kuɗi ko mu yi kuɗin mu ba kayan wasa bane, ba garaje bane, ba kawai kutse ake a shiga ba, shiri ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ga wa'annan daulolin ya ga yanda suke da tsarin su sai bi, saboda akwai kimtsin da ya kamata kai idan kana da program ɗin cin nasara a wani guri. Mun gane muna da matsala da France fa, mun gane muna da matsala da kaza, yanzu kai za mu ce me a ba haka ake ba. A fahimta ta addinin musulunci shiri ake yi, a masa dako a bisa a hankali. To ga ku kalli irin shirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, da ya zo Annabi sai mai da hankali wajen mi karantarwa, ilmantarwa, karatu. Sahabbai aka yi ta karantar da su, aka sa yar uwantaka tsakaninsu, kuma aka kama ƙarhi wajen kasuwanci, noma da kiwo. Shi yasa ga addinin musulunci duk inda aka je aka da za mu zo baban zakka, za ga daga an yi zancen kuɗi ina za a ta yi, sai a ce ɓangaren abinci, sai a ce kuma ɓangaren dabbobi, su ne usulin dukiya. Zaran aka ce bakku da abincin da za ku ci, da yunwa za ka yi faɗa ne da yunwa kai? Yanzu dukkan zancen da muke kishin ƙasa saboda Allah aka fasa salar ya za a yi, kawai duk kwalaushewa zai ya shiga taitayin shi. Don haka sako na musamman da ya kamata a ce wa'annan kasashen guda uku an ba su shine shawara, shine mu a matsayin mu na musulmai muna da fahimta akan ko da za a canza kuɗi ko kuma manuhohin da ya kamata a yi shine mi farkon tahiya ba kokowa ba ta canza kuɗin ya kamata a yi, matsayi na farko karantarwa. Shi yasa aka ce ma annabi ikra, bari rigimar wa'annan da su, kakka bata lokacin ka da zancen kuɗin su wani wane ne ba shi bane rigimar ka. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Aka ce maza a yi karatu, maza a tashi a yi ta karatu, a yi karatu da sunan Allah, ma'ana za ka yi kai dan Allah. Ƙarshe aka ce to ku sani kuma yarfa'illahu wallazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, dan duk a ja hankalinku a gane duk gwagwarmaya inda jahilai za ku yi bata lokaci za ku yi. Mutane da jahilci ba karatu, wala addini wala boko, yaro ya je college da kyarke rubuta sunan shi. Ai aiki wurjanjan da yake gaba mu shine mi karatu kawai, ba ji ba kyakkyautawa karatu. Haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Muna da alqur'ani, muna da hadisi, ga boko sai mu hada karhi da karhi ko da mu ayi shirin karatu. Kan mu tsaya kokowa da rigima da wansa sun tayi sun bar kasar mu, to amma da kwai aiki a gaban mu. Sa'idin nan ga kiwo ga noma, kowa ya koma a kama jiki, dan da yunwa ba a rigima, ba ka kokowa da rigima da yunwa afwai, sai an koma an girku da kyau. Yanzu kasashen duniya suna ta kokowar aje a gani Mars ta zamanu ko ta zamanu, kai dan Nijar na ranka da wannan rigimar. An tafi Mars za a tafi, ana ganin wai ana iya rayuwa a can ko ba iya rayuwa. Kai wannan rigimar kace? Kai rigimar ka ina hatsin da zaka ka sha kunu ka sha hura, ina irin shinkawa da zaka ci dan kokon cikin kai ya kama rayu ake zance. Ya za a yi matsalolin cututtuka da suka sha maka kai, ku yi kokarin dan kai gurin da akalla kun dan samu lafiya mai kyau. Da wannan ba zai bahe da jahilci sai da ilimi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo sai girka sahabbai bisa kan karatu malam. Aka yi shekara 10 tur ana garin ina 13 ana garin mi, ana garin Makka karatu zunzurutu ake, ba a faɗa da kowa. In ka ja rigima ma sai a baka hakuri, sai a kawar da kai. Baka taɓa ji ba a garin Makka a ce annabi ya ce masa sahabbai to ku fito bugawa za a yi, a'a. Kar ka manta manzo sallallahu alaihi wasallam dakin Ka'aba ya zo ya sujada, aka dauki ma'aiwa ta jakka aka yaba mishi. Fada yayi sai ku kale su, dan akwai shirin da ake yi. Ku je ku yi karatu, imani ya shiga zuciyarku, ku fahimci addinin musulunci, ku kulla halakar zuciyarku da ubangijinku. Ku yi sai ero na kwanan nan, dan kwanan nan 2002 haka ero ba fa nesa bane. 2002 shine yanzu yake takara, shi ma kasashe ne suka gama suka yi karhi, kasashen turai suka gama karhi suka kirkiro shi dan ya tunkaruwa dala ta Amurka. To Amurka karhi ne ta yi, karhin mulki, karhin karatu, karhin jama'a. Da aka zo aka yi yakin duniya na farko ko sai ta ci galaba akan galibin ababe da ake, da aka zo yaki na biyu kuma ta ida ruguzar da mutane, sai ta kawo doka ta ce to gaban nan duk wanda zai ciniki da ita, tunda ta murkushe kowa, kayan yaƙi da ababe na fasaha da ci gaba a gurin ta yake. Ga Alman can ta ruguzar da ita, ga Japan can ta ruguzar da ita, duk wa'insu manyan kasashe su Rasha ta narkar da su. Sai ta kawo doka ta buga, ta ce duk wanda zai ciniki da ni sai dai a yi da dala, sai dai ku ka kayan ku zinariyoyin ku dukkan ku kawo, sai mu kimanta dala, sai mu ba ku, sai mu ajiye zinariyar. Haka ake yi tare da ita. Yakin duniya duka yaushe ne? Na farkon an yi shi nawa? 14 digit, bai da nisa. Na biyu an yi shi nawa? 39 45, duk ba nisa fa.
ba nisa sai ta sa wannan doka bayan ta murƙushe galibin ƙasashen duniya. Ta ce in dai za ka yi wani abu tsakanin ni da kai a matsayin ƙasa da ƙasa sai dai ka zinariya, in ka zinariya ni kuma sai ɗauki mi ita kuma sai ta ɗauki dala ta baka, kuma dalar nan ita za ka kai sauran burka. A wannan sharar aka zo aka wannan hulɗar tsakanin dala da sauran ƙasashe aka ta yi. To ka san ita ƙasa azzaluma, kuma kar ku manta ƙasar Amurka galibin kusoshinta da ƙasar Faransa da ƙasar Ingila su wane ne? Yahudawa ne. To a wannan lokacin suna amshe zinariyar jama'a, suna kwasa suna tarawa, sai suka yi irin dokar da Faransa ma take mana. Ai haka suke, wa tilkal ayyamun nudawiluha bainan nas. Duk ɗaya suke, duk tare suke. Sai da suka tara zinariya kaya guda sai suka ce to gaban nan kawai ni in ka kawo zinariya bana baka wani abu sai dai kawai dalar nan, kuma dalar nan ita kadai za ta yi ka yawo. Sai ta fara tattare zinariyoyin mutane kawai tana kimshewa, maimakon ita ta huddo zinariya ta bada a wani guri sai ta hana, ta ce kawai kuɗi kawai yanzu dala ne takarda. Wannan ta sa ta murkusa da galibin sauran ƙasashe, ta takura musu. Da ka zinariya ta amsa ta baka dala, kuma ku tsakaninku za ku iya samfari da dala tsakaninku, amma inda ita ne sai dai ka zinariya ta rike ita kuma ta baka takardar. To kaga yanda abin ya wanzu, sai sauran kasashe su wace amma za mu yi namu takardun. Haka kowace ƙasa ka ji duk wa'annan kuɗaɗen an kirkiro su. Saboda mi aka yi duka wannan masalolin? A lokacin da aka fara zancen tunanin kuɗi da ya zo, a wannan lokacin kuma banki ta fara aiki. Banki dai da ka sani. Saboda idan ana son a yi canjin kaya ko canjin farashi ko sayan abu da wani abu ya ci kimar da ba zan can shinkafa da shinkafa bane ko gero ko kaza, a'a yanzu wa'annan karhunan suna da daraja, sai ya kai kasashe da yawa sun yarda sun amince akan wa'annan kuɗi da ake irin na karhuna irin wannan. Mu baka kaza ka ba mu hatsi kaza, ba kaza ka ba mu yadudduka kaza. To yau da gobe kasuwanci sai bunƙasa, kasashe suka ƙara girma suka ƙara bunƙasa, sai ya zamanto mi sai ya zamanto idan zaka tafi nesa ka je ka siyo abubuwa, ka ɗauki wannan karhunan kaya guda ga yauni ga kuma mi hatsarin a tare ka a kwaci. To sai aka fara tunanin gaskiya a yi wa'ansu 'yan tsarin takardun da usulinsu ba kuɗi ba ne amma shaida ce cewar wane ya bani kuɗi kaza a guri kaza, in ya je gari kaza ina da abokin hulɗata a guri kaza, zaka ba shi kaza ya taho, kai ma in ka turo mutane nan guri na domin sayan kaza yi takarda ka kawo, sai kuma ni ma in ba su kazan sai su tai. To sai aka yi wannan tsarin a lokacin ainihin daular Rumawa, abu ya fara tahiya. To sai zaman to waɗanda suke waɗannan manyan masu kuɗi kawai tabul ce suke da ita haka, tabul haka da takardunsu a tsare da kashansu da komi. Za ka tahi masara ko wata ƙasa ba ka iya ɗaukan kuɗi kaya guda ba sai ta zinariya da kalabta ka ta wani tare kai kwaci, sai ka ba su waɗannan zinariyoyin a ƙirga a yi farashin su cewa to in ka je guri kaza kimar su kaza, in ka je garin akwai wani kai mishi wannan takardar ka bashi, in ka bashi shi kuma zai baka abu kaza da abu kaza, ko kuma zai baka kwatankwacin wannan kuɗin a can. To kaga yadda abin ya fara rusuwa, kuɗin saboda ba sun ɗauku ba, kuɗin saboda ka kwashe su ka tai da su rakwas kana ga ana ganin su akwai matsala ta sata, sai aka fara wannan tsarin. To a tabar suke zama haka, ban ai kun san ban ko? To wannan tabul ɗin da ake tsara haka a zamana sunan shi banko ko kuma banka a yaren Italiyanci, shine kaɗan ya koma mi aka ce banki. To amma akwai wani tsari da ya tasiri kuma akan canza kuɗi a kai su a taskar da su zuwa ga wata banki, zinariyoyinka ka kai su banki ka amshi takardu na shaida, shine illar Yahudawa. A duk ƙasashen nan da ake zance masu ƙarfi sai suka haddasa sata da kisan kai, ta yanda in kana da kuɗi a gida a aje ko da yaushe kana tsoron ka a hauro a kashe ka a kwashe kuɗin. Don haka kana son ka kai gurin da akwai aminci, da in ka kai kuɗin ka ba zai salwanta ba, kuma kuɗin nan in ka kai ka ɓoye a gurin su wata rana ka iya zuwa ka amsa ka tsakura ka je ka yi harkokinka, ko kuma a baka takarda ka je wata ƙasar daban, sai ka je kuma ka gwada kuma sai a baka wani abin daban saboda sun kukkulla halaka da ko ina. Ka san ba Yahudi da kuɗi sai a hankali. Yanzu sai suka gane cewa mutum 20 sun kawo musu kuɗi sun ajiye, ai ba dole ba su zo rana guda sai suna son kuɗin. Kuna gane zancen? Mutum 20 sun kawo musu kuɗi sun ajiye, ba yanda za a yi rana guda sai ta kowa mu kuɗin, sai daga wannan ya zo yau, bayan wata wannan ya zo, wani ya zo ya baka kuɗin ka bashi takarda ya tafi wata ƙasar da sai wajen wata 4 ko 5 zai dawo,
sai suka ga kuɗi a daskara a gurinsu kawai ba abin da ake da shi. Sai suka ce to gaban nan in ka kuɗi ka ajiye baka da matsala, kuɗinka ba zai bata ba, dare da ka gada sai ka zo ka amsa ko kun ka turo mai amsa. Sai ya zamanto kuma su za su iya ɗaukan kuɗin masu ba wa'insu. Muna ganewa za su iya kwasar kuɗinsu sai wa'insu abuwa su juya su ci riba. Kuɗinku ne ba shi wani banki yanzu abin da ake yi shi ne abin ya bunƙasa har ya kai ake cewa to gaban nan in ka kuɗinka ma ka aje ba asara har ƙara ma za a yi. Duk suka tattare kuɗin mutane kuma abu na gaba da suka yi sai suka gane kowa ƙarfin shi, kowa an san ƙarfin dukiyar shi ko shi ne ai yanzu tashin hankalin da ake tunkara da mutane ba su duk da gashi mun fara shiga da kuɗinka a banki a hana ka ba shi wani muke fama da shi yanzu. Ka ajiye a gida ba kwanciyar hankali ko kullum kana balbalbal da kaji wata iska ta kada kyaure ma ka ce to ko su suka zo su kwashe a ɗakin ma ka yi ta neman wani guri kana ta ɓaɓɓoye su kana ta kukkule su ba kwanciyar hankali kuma da gangam suke haddasa ta'addanci mai ƙarfi a cikin ƙasashe don duk kuɗin ku tattara ku kai sa aji kuma sun san wane ne kar suke kallon ka kuma da kuɗin ka za su yi kuɗin sai su juya ka kai ka ba su matsala ka ajiye matsala. To kaga irin yanayin da suka sa abinda nake so ku gane zinariya ta yi muguwar tsada. Shi yasa a shekarar da ta wuce kadai shekara guda da ta wuce kafin aiku Niger ta sai da zinariya ba ta mamaki ba ba ta wasa ba ta mamaki sai dai kudin suna ina ba sa aljihuna. Shi yasa mu gane ana sa a yi juyin hali musulunci na da hanya mai sauki wallahi ana da hanya mai sauki. Karatu zami, noma zami, kiwo zami, zamu girka karatu, zamu girka ingancin neman mu zamanto masu yancin kanmu wajen abinci da ilimi. To ya kamata kananan beraye da a dauki mataki a kansu, manyansu da kananansu. Me ya kamata a yi sai a ce shari'ar musulunci? Kaga inda ka'idar musulunci take. In yan baya an yahe tunda sun ki fitowa ko an ki huddo su, to sai a sa doka a ce to daga yau ko za mu yi kaza ko mace na bangaren tattalin arziki kaza duk wanda muka sashe mana sata za mu shi dokar musulunci. Shikenan kana sata aka gano kai sata sai a yanke hannunka a gwada a tele national. Amma mutum biyar ka gani za ga duk beraye sun koma rami shiru wallahi kawai aika wuri ba mutane ai dokar musulunci shikenan. Kuma babu wata ka'ida a duniyan nan da take da ka'ida ta adalci irin musulunci. Tana kai irin wannan satar da ake yin kazamin satar nan ta Nijar malam. Wai a ce ka kawo taki malam abin fesa ma abin ga kwari na gona wai ka ɗauko ruwa ka gama da essence da petrol ka kaka bada kuma a amsa kuma a yi shiru an baka miliyarurka kawai kowa ya dince ido kawai ka bashi nashi rabon ya sa aljihu ya wuce sai a kira mutum to mi kai ka saci kaza to za a wulɓe hannu. Sai aka wulbe hannu aka gwada ma kowa gashi barawan kaza ne ga abin da yayi an wulbe mashi hannu me shiri sai kaga ya fasa wanda yayi kuma sai ya ta kanshi shikenan. To kaga da an bi dokar musulunci shikenan amma a cana kai irin wannan bannar kawai su kashe ka suke kawai za a badda ka kuma kartoshin da za a halba ma da sojin da zai seti ya halba ma da bindigar hayar ta za a yi sai ka biya baka da kuɗi don yin sai sun biya. Kartushin da za a halba ya kashe ka sai ka biya. Sojin da zai dana halba ma haya shi za a yi shi ma biya za ka yi. Ba abin asara ɗaya ma. Kaga ƙasar sai ta yi limus aka zama kuma kowa yake aiki ba sata. Amma nan malam kaga mutum ya kwashi kuɗin da karsa mi zai yi da su don Allah mi zai yi da su ya tara ya limke ya kawai Allah kiyaye. Yanzu ba gashi ta Rasha tana ta gwagwarmaya da ita da ita da Amurka a gehe amma Ukraine aka jefa gaba amma ai da rigimar da Amurka ake ku bar su ci kansu ba rigimar ku bace da su da yan turai su yi ta yi kakku damu ku yi karatu ku tashi cikin aiki kakku zamanto ragwagi kakku zamanto yan san banza sai a sa dokoki a girka a kama hanya mi ta karatu. Annabi sai ce ku bar su gide ma Rum za ta ci ainihin Farisa za ta ci Rum ku kale su ba mu sani ba yanzu ka ce Rasha za ta ci Amurka misali. Annabi sai ta kokari ta girka daula daga garin Makka aka tashi aka zo garin Madina ko tunda nan an ki karba tahiyar ta yi kwari aka zo aka girka daula aka yi kasa mai kwari sai aka fara kulla halakoki da wa'insu kasashe da suke kusa da duk wata kabila da ake da matsala da ita shine muna da matsala da Najeriya mu gyara
dama yana jarba mu da matsala ma da ita me hada matsala an ba da can wancan shi mai barcin nan ba mu da damuwa da su yan arewa mu ne su ma mu ne duk gida guda ne ba wanda ya isa ya raba ko kace ka raba ba za a rabu ba wani an rihe boda an yi da wannan shirme ne yake yan arewa mutanen mu ne jinin mu ne kar mu sake ma wani ya samu wata tsutsar kwakwalwa a cikin kwakwalwa mu ya ce mana ai muna da matsala da yan Najeriya da wa'insu muke da matsala a Najeriya arewa ta mu ce kasar mu ce kamar Niger ta su ce ta mu ce kawai dan wani bature ya zo ya dan tsaga layi kawai shikenan sai ta zama mana matsala su kare cire wuta to sai mai yan arewa suka cire mana ba su suka cire ba kawai an samu wani mai gyangyaɗi kawai da ya zo sai ya sa aka cire kenan kai ta da mana hankali muna nan tare kuma sauran masu mu kulla halakoki tare da su burkina tana tare da mu mu nemi chad mu nemi sauran kasashe mu ƙara ƙarfi ƙarhin me ake cewa bahaushe yake cewa sarkin yawa ya himi sarkin ƙarfi sai mu tattaro junanmu yan wajenmu duk ku zo mu tafi sai mu tattaro kayan mu duk mu haɗu mu lillike bodo dukanmu wallahi da za mu yi wannan tsarin a ce Niger, Nigeria, Cameroon, Chadi, Senegal, Cote d'Ivoire ko kai ma bar su yan nesa nan ko mu tsaya ma Algeria da yan kusa nan da Libya duk mu dunkule guri guda mu ce kai daga yau za mu yi ka canjin abinci tsakaninmu amma mu tsaya mu yi aiki kuna da alkama ku bamu kuna da burodi ku bamu kuna da madara ku bamu kuma za mu ba ku kaza zai yi ko ba zai yi ba za a zauna lahiya ko ba za a zauna lahiya ba dole sai mun yi aiki da sefa dole sai mun yi aiki da euro dole sai mun yi aiki da dala in hulɗa ta kai mu tsakanin mu da su kuma sai a yi zubin ƙwarya ni kuke so iranium to shikenan farashin shi kaza ne zinariya mu kuke so to kuɗin ta kaza ne to yanzu kuma sai akwai wani yaran daban tsakanin mu da su amma tsakanin mu kuma sai mu dabke mu duhu amma aiki ne wurjan